الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل
To what the Lord has
Sallama haka yadda tafiya amma shi kuma sai nan da imam ya
Why are you so lonely? The sheets will be away. Take it out. Sunday.
sallan lasa sallan isha wani ya ce kama ba ta sallan isha ba lalle annabi ya ce asra salat alal munafiqi salatu ko salatu su wa salatu isha wani da nauyi aka ce wani sallah da ke da nauyi yana sa mutane kiyaya sallah suma da sallah isha saboda lokuta ne guda biyu wala da bacci na bacci ana bacci lokaci balle lokacin da wanga hawaye ne saukowa annabi sallallahu alaihi wasallam ba su isha irin sai sai ne ko isha musu ne da cikin dare kana ke sa wani kofi goma su ne isha wanda ya zauna tudu logikan da kai isha ta yi kai goma cikin rana ta yi tufa ta zo ga gida ta zo ga sallar magruba ta koma gida da shi ta shawuwa me zai zo maka gaba kai ma kesa wannan kwana ce muna fuke suka take shi opportunity da masu wasu san sala kuma cikin duhu ne wa zai gane shi da ruwa ce mi ciki bai ji wasa ba shi maza ne muna mai sai ya zo musu nauyi a kan su amma mu'mina a abada ko ya yi zai ko da ya je kwanta cikin masallaci lokaci da ya tayi shi yayi sallah ne da yayi kwana full wannan ya kuma ya ke bai yarda sallah to amma saboda sallah asuba kaga abu biyu ne sallah asuba ya dace sallah asuba ta farko ga bacci ga nauyin shi lokacin da yake wanda yake akwai sanyi in za a yi sanyi sanyi lokacin asuba yana da sanyi yana da sanyi fiye da azabar da magruba haka nan lokacin da yake wanda ke da samu mutuka yana sauri sauri da in ma yayi sallah ya fita ko kuwa a'a ya fita ya je ya je sallar wani wuri tukuna ya haɗa ke sa an ba mumi ne ba kare sallar jama'a ya mutu ke sa wannan shaida ba zai samu ba ke sa sallar su ba yana nan yana nan wani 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 abu muhimmanci ke sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi ne amma inda aka yi shaida shi ne sallar da asar sallar da asar kuma an ka duba shi yana da nashi shaida saboda sallar da asar lokacin ana wurare da dama ana bacci bayan azaba shi yasa lokacin da asali ya kai ga mutum yana tafi da tashi ko kuwa a yana da aiki ne yake aikin na fara bayan asar shi yasa ga aiki ga sallah bai son kuma ya je gidi ba zai biya shari'a shi yasa shi da zaka ban lokacin ya bar sallar jama'a yana yanda sai yayi sallar na wani aiki ya samu kuma dawa ko da dama ne wani ba ya zama an ma musulmai shi ba da cikin da shi su yi jinkiri sai da kuma sallar jama'a kuma ya sai ya sa wannan falala sai da kuma ya rasa shi ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai nan ba an muna so a ci muna shaida masu sallah wani Allah kuma kullum to ya kamata sallar jama'a muna da dai kuma ala asar da asuba in mutum ko ya kula da sallah biyu an dai mutum ya kula da sallah guda biyu nan to me ya bar wa ya tafi wasu wuce shi sai sa wani lokaci addini na shehu tura ga wani wuri ya san wannan wurin nan sai shi da sauran kuma kai kokari da yi su sai sa dan sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi ya ce ya ka fa kuma fi kun malaika mun dai wa malaika ha ya ce ana musanya a tsakanin ku ko a cikin ku malaiku na da rana da kuma malaiku na da dare da dare shi sallah asuba saboda lokacin da akwai duhu shi yasa ya fita shi dare kuma ga wani ya riga ya waye amma wanda lokacin da asar kaga rana nan na kai da duhu
the sins are only go for the journey. Yes, that's for the way. And I am absolutely good at the other day. I am a young Sheikh. Come about a sound, a thing, carries to the diet of the mouth. I have a sound. Where the rest of the afternoon, the other is the day of swap. She got a woman. You have to sound the sound of the young. Rana dare the demand to cut. You need to demand this, Saddam is not. Hey, I am. Sunlight, you don't smoke in your question. But I am moving as hard. Moving as hard. The computer that we are here to talk about, oh my, come on. And I want to start. You are saying that you are not allowed to die. You are not allowed to die. And I got a woman as God of my son of my baby. One day, domin ake ce na
abinda ake ce ne kai shi barami ke ce ne nana shi yasa kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallan dare ba sunna bane kan annabi muna ce ba kai shi ba sunna ba kai shi wajibi an hana a umurce shi da farillo shi aka ce ba wani kare kuma shi daraja shi bai kai wan ba amma kai ba za ka bin nafila ka Allah ka bai ba ce ba ce bin nafila ka Allah ku ba a gama musu shi aka ce shi kare ne a kan ta ko kare ne zuwa gare ta cikin farillo da Allah ya yi mata shi yasa dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya shirya shi ne da kwaya ya ba shi damar yin komai kuma domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwar dare kamar yadda kowa ya sani yana iya tsaye da ya duka yana iya raba shi uku yana iya raba shi biyu yana iya yi farkon dare yana iya yi sallah yana iya yi kuma ya yi ƙarshe yana iya kuma ya gama biyu farko ko biyu ƙarshe ko ya gama dare duka ba ki daya amma dai sallallahu alaihi wasallam yana kwanta ba da niyya zai tashi ya sallah ba shi cikin rayuwar shi ba shi cikin rayuwar mutane kirkin zamani da balle mutane kirkin musala balle a cikin sallallahu alaihi wasallam shi yasa kuke cewa ya ce ba ce ba ka da kowa a cikin wannan shi yasa na gaya mai wa min allai fa da hadabi na hila laka kari zuwa gareta asa an ya ba asa da shi ce sammani Allah zai tada kai maqaman masayi mahmudan abin yiwo an tada kai masayi mana masayi da yake ba wanda zai samu wannan masayi sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa koda ma an fasara ayar da cewa sai wanda shine ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dama wannan masayi ya same shi ashe mu ma an muka yi wannan mu ma mun samu wannan masayi da wannan sallah a ranar tashin kiyama shi yasa wanda yake yana sai wanda ya duka yana cikin wanda Allah ubangiji yake mai kilali yana cikin wanda Allah ke mai kilali da Allah yake wanda ta dafa nuhu ma'anin madahiri ya da'u na rabbahu tawfa wa tama wa mimma razaqnahum yunfiquna Allah ya ce fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu yamma wai da suke sai wanda yake da alaka da wasu mutum ya kwanta ya kwanta ne amma sai mutum ya kwanta amma jikin shi yana daddabuwa ko yana nisanta ta zo ga ibara bai yi wa haka amma ana da ga ya mana ne saboda wanda yake ya zama mai tashi da ya duka in ya riga da ya kwanta yana hange wani lokaci musamman da ya ajiye mai tashi ya kamata wani ko yana nan ko ba shi nan ya bar shi ya tashi akwai sanyi ko ba sanyi ya tashi akwai zafi ko ba zafi ya tashi shi yasa wannan tunani da ke cikin zuciyar mai shi shi Allah ya ce to wannan mutum nan su kwance shi ne kwance wanda yake jikin shi yana da damuwa ne yana nisan da makwanci ba komai yake so ba yana so ma ofe da mu ne ko ba ta ayo abinda Allah ya koye da yake yana kama zuciyar mutum yana kwantar da hankalin mutum wanda yake yana cikin aljanna mai gani ba shi ne shi ke kauna wanda Allah ke magana abin da ke zuciyar bawansa kuma ya ce wannan bawan yana wannan kwanciya da ya kona rubon kawo kwatan suna rubon suna kiran ubangiji suna tsoron shi ta yi musu azaba sannan suna kwanawa rahman su kuma shi sa mai tashi mai duka ta da yawa a doye shi mutum alayyar rahman gaba ta yana da yawa ya fi batun duniya ce aiki na batun duniya ce yadda za a yi a samu hadin kai a ci wani nasara cikin wani al'amari ko ba a ramu wani irin haka sai da kai shi wannan an taba wani amma sai dai da yawa domin sallah da zai yi sallah wani minti 30 sallah wani awa daya ta wani cikin wani minti 20 wani na nuna awa daya ta sauran cikin duka kana da abu na a koyi haka shi yasa ka ga mai suma mai shi na Allah ma su da ƙarshe zai kawo duniya cin shi domin na yi ƙarfi ya ko duniya ya yi
dunya ke yawo wannan bai ba ka tilla don an bi lafiya ba ko wa Allah shi yana ba da dunya da kowa da kuma da wadai amma bai ba lafiya shi wanda shi yana da shi ce sa lokacin da ka dauka ka cikin masu sallan dare wanda Allah ke yawo amma ya so to tunda Allah ya so ka kuma batun dunya kin cin da shi dai ka fita haka bai wahala da kai sai dai iya na dama ya jarrabe ka daga ya yi mani ga yake don ka san cewa kamar kai ne na shi shi ne na ka amma ga shi ka fara cikin masuwa ga shi ka fara cikin kunci ga ta nan kai ne wanda yake wahalalle me za ka gaya ma Allah ba ka yi kuci da shi ka ta gaya mutane ga masuwanka ka kai kara Allah wurin mutane ko da yaya za ka yi wannan ne yana amma an ba haka ba wa Allah wanda yake yana kashe kanshi har yanzu yana cikin wannan matsayi a abin wahala duniya shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana da musu a wannan zahiri aya sannan cikin alqur'ani kuma yana daga cikin alamun masu takawa sai wanda ne sannan ne yana daga cikin alamun masu takawa masu subhana da Allah na cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhirin ma atahum rabbuhum innahu kana qabla dhalika muhsinin cece da ma ya dawo da ya ba mutum masu subhana masu takawa masu aljanna sai wannan kuma sifofin su na daga cikin sifofin shi yace mana a cikin dare kalilan ma ya dawo kadan su ke bacci kadan su ke bacci sauran ne su ke yi da shi suna tsayuwa ne a gaban wani suna gaya mana inda ke nan suna rokar shi suna girmama shi sai Allah Ubangiji ya ce waɗannan suna cikin masu takawa masu tsoroni Allah tabaraka wa ta'ala bayan Allah lokacin mu da ya yi hakuri kamar yadda muka yi alƙawari amma yau mun ci cikin duniya a ciki saboda masu ruwa nisa so da yawa na Allah suna da kuma su tsoro Allah tabaraka wa ta'ala ya yi waɗanda yake suna sallan dare Allah ya kuma nuna cewa da daga cikin alaman su alama suna na Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana suna da alama na ɗan takawa ya muta mutanen kirki wanda yake suna kusanta zuwa ga Allah annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna mana cewa wanda yake yana neman sharaf wanda yake yana neman daukaka wanda yake a nan duniya in ana neman wanda yake suna da daukaka a wurin Allah da wurin mutanen kai da wurin malakun Allah shi ne wanda yake yana tashi da yake domin cikin yadda hadisi masahabi ya ce wa'alam anna sharafal mu'min qiyamu billahi wai ka sani cewa daukakan musulmi ka sani cewa samun girman musulmi ko mu'mini shi ne qiyamuhu billahi sai wuce a dare ba kuɗi ne yake da shi ba ba sarauta ne yake da shi ba ba jinjinawa da aka yi mai ya zo cikin mutane ba ba wuri da aka ba shi ya zauna in an yi taruwa ba a an dai siffar shi akwai tsayuwar dare a cikin rayuwar shi to wannan yana da cikin masu daraja ba ma da yake mu mutane muna auna daraja da mashar mutum a fiyararsa da yadda aka san shi ke sa an ya samu wani ma cikin rayuwar shi ne ya fi kowa amma ko su kowa ke yi na ba saboda wani Allah ya ce inna karamahu indallahi attaqahu wanda yake ya fi kuduta a talauci a wurin Allah shi ne wanda yake ya fi kuduta tsoron Allah ke sa wannan tsoron Allah kuma bai tabbata shi an samu wanga sifa a cikin sifofin da annabi sallallahu alaihi wasallama wa rana da yake da su mai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Muhammad ish ma shita ish ma shita kai rayuwa yanda kake so fa inda ka mayyitu amma ka sani cewa ka mutu yanzu Allah ya ce ka yi rayuwa yanda kake so amma ka sani ka mutu
anga rayuwa da yanda Allah ke so mutuwan kuma ya nuna maka wanne ma Allah rayuwa ya da sakamakon shi sai sa ya kamata mutum ka dauki wanga cewa da kai ake ishma shita fa inna ka yutu wa ahbu man shita fa inna ka mubarak manki ismu haka rayuwa ba yake to ja da Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani jibril ne ce ko ya kai ka so wani ne sa sauran duniya so Allah ma da kai bisa da sauran duniya ba ka kuma balle so Allah ne wannan ma shi dai sa bi shi ala da shi kiya to Allah ya ce kada ku rike su zo masu yawa mati yawa ku ne kada ku rike su zo masu yawa amma kuma shi ta ya wato zo masu yawa tilas kuma da shi muke fara ba wani lokaci nabi sallallahu alaihi wasallam sa na hadisi ya ce wa ahdu man shi'ta fa inna ka mubarak wa man shi'ta fa inna ka sana ko abin da kake so ko da kai kai ka amma ka sai cewa an saba maka to na ka ce wa an annan sharafin mu'min qiyamu billahi sharafin mu'min shi ne daukaka shi da kuma samu zaman lafiya shi da samu biyan bukata shi da samu kusanta da Allah da mutane kirki shi ne sabuwar shi sai sa ka yi ibada gare kada ka bari ya wuce ka to abin da ka ce mai sallah Saboda wani lokacin ba
Just like that.